Na'am, assalamu alaikum. Um, ba wai an yi mu ne don mu zo neman kuɗi a duniyan nan ba, kuma ba wai an yi mu ne don mu yi abin da muka ga dama ba. Ubangiji ya halicce mu a rayuwar nan ne kawai don mu yi masa bauta. Abin da nake son tuna muku shine ko ka bauta wa Allah ko ka bauta wa Allah, ya riga ya ajiye wanda za su bauta masa, musamman tsuntsaye, dabbobi, bishiyu, kafataninsu suna wa Allah zikiri. Idan ka so ma ka yi, idan ka so ma kar ka yi. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau kowane ɗan adam ya ringa yi. Duk ranar juma'a annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake jin salati daga bakinka direct zuwa kunnensa. Sauran ranaku kuma mala'iku suna aika masa cewa wane ɗan gidan wane ya yi masa salati. So abin da nake so da ku yan uwa, ku riƙe salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ma ba kai ba, inna allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, da kai da kakai Allah da mala'iku suna wa annabi salati, gwada ma kai. Dan ma maka tatumi